To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya, ya fafutuka, ya kuma neman kasuwancinmu na yau da kullum. To Allah ya sa mana albarka duka a kasuwancin da muke. Allah ka ba kowa rabon shi. Allah ya haɗa mu da 1000x. Ya kuɗi kuma ya cikin kuɗi. Wasu sun samu kuɗi, wasu kuma sun rasa. Dama haka kasuwan take, sai kun yi haƙuri. Da waye lokacin wani na kuka, da waye wani kuma na dariya. Kasuwan dama ta gaji haka. Ka yi haƙuri, rabon ka zai zo. Allah ya sa mu dace. Me na taho mana da shi community na yau? Na taho mana da game da last video guda biyu da na yi, in ba ku manta ba. Na yi magana akan ya ake yin, a wani lokaci ne ya kamata ka yi day trading. Sai muka zo na yi magana akan wani time ne da wani rana ne ya kamata ka yi swing trade. Wanda dama a alkawari na jiya ya kamata a ce na mana na dijen trade, sai aka samu rashin network. Gaba ɗaya network ya hana yin komai. Movement sai a hankali, Nigerian mun kenan. Allah ya sa mu dace. Wanda yau insha Allahu na taho mana da a wani lokaci ne a matsayinka na dijen trader za ka yi dijen trade, kuma wani lokaci ne ba za ka yi ba. Kar ku manta, bayan mun gama karatunmu na yau za mu shiga next topic ɗinmu. Ya ake yin day trading, ya ake yin swing trading, kuma ya ake yin dijen trading. Muna da abubuwa gaba a nan gaba sosai, in Allah yadda, masu amfani, wanda nake so da izinin Allah kai da baka san lokacin ba in wayar ma da kai domin ka sani. Kafin mu ci gaba, ina so in ƙara tunatar da ku, kar ku manta akan cewa fa maganar subscribing da like da comment ina buƙatan sa har yanzu. Kuma ina so ku ringa nuna min reaction na kuna jin daɗin bidiyo na, domin in samu hope da zan ringa kawo muku wasu akai-akai. Kun san ku ne manya, kuma ku ne community na. Jin daɗin ku shine jin daɗi na. In kuka nuna min kuna jin daɗi abin da nake, hakan zai samun wani ƙarfin gwiwa in ji hope da cewa bari in kawo muku wani promotion, wani abu na gaba, ci gaba na rayuwa. Allah ka taimake mu, ka ba mu sa'a. To bari mu tafi kai tsaye da bidiyon mu na yau. A matsayinka na dijen trader, yaushe ya kamata ka shiga dijen? Kar ku manta, a dijen trade muna da dijen kala-kala. Dijen muna da su kala-kala. Muna da high risk, muna da low risk dijen. Duka ga su nan dai kala-kala dai. To bari mu fara magana, mu fara ɗauko point to the point, straight to the point. A matsayinka na dijen trader mai high risk, kun san dama an ce high risk high rewards. To ma barin tambaye ka wani question guda ɗaya, ka bani amsa. Wai kasuwan DEX yaushe ake kirkiran token? Yaushe dev suka fi kirkiran token? Amsa shine an fi kirkiran token ne daga karfe 2 daga 2 zuwa 1, a ce karfe 2 ko karfe 1 misali. A bar shi ma 1 kawai. Daga karfe 1 zuwa irin 5 haka, insha Allah 5 da rabi, 6 an gama kirkiran token a kasuwar DEX. Duk token din da most of them za ga an kirkire su, to a wannan lokacin ne. Ka taba tunanin haka? To idan an kirkira token most cikin dare, manya wa'anda za su ba da alheri, ba wai fa a sauran lokutan ba a kirkiran token bane, ana kirkira, amma cikin daren an fi kyankyaso su. Duk wanda za a kirkira kuma bayan wannan time din, za ku ga da cewa kawai ko zai yi abin kalkairi, za ku ga da cewa sometime manage ne. To kun tambaye ni menene yasa ake kirkiran token karfe 1 zuwa karfe 5? Menene ya janyo haka? Dalilin da yasa shine, kai a matsayinka na mai tunani, be a smart trader, most of them karfe 2 zuwa karfe 5 na dare. Ina tunanin America yana kaman dare ne su ma, ko ba dare ba ne misali. To yawanci
za ku ga da cewa manyan traders lokacin baccinsu ne karfe 2 zuwa karfe 5. Manyan traders suna bacci, su kuma debt community suna amfani da wannan daman sai su kirkira token a wannan lokacin da duk wani babban wealth, duk wani babban wealth, babban traders za ku ga da cewa suna bacci a lokacin. Karfe 2 dare ne fa zuwa karfe 5 din dare. Kun ga 5 din asuba, to za ku ga da cewa suna wannan bacci a lokacin. Allah ya sa dai kuna gane abin da nake nufi. To a lokacin su kuma dev community sai su yi amfani da wannan daman sai su kirkira token. Wayo ne. Ka san akwai wani token da a daren za a kirkire shi sai ga ya juya sau 10 sai kaga an yi 10x 20x kai baka taba tunanin wannan abin ba. To a takaice dai farkon digen trade mai high risk wanda ya fi kowanne risk shine high risk high reward in ji mutane ko high risk high reward. To shine da karfe 1 zuwa karfe 5. Entrinka na first digen, early digen kenan, early buyers kenan, early callers su ne masu karfe 1 zuwa karfe 5 na dare, 5 din asuba, 5:30 zuwa 6 dai na asuba. Kun gane? To akwai wani kuma akwai ɗayan digen din kuma. Digen mai low risk wanda muke mai tsakani da DCA digen kenan. Shi kuma kun san wani lokaci ne? Karfe misali karfe 6 na safe na asuba zuwa karfe 11 duka na safe. Shi kuma shine ma yasa wata rana in za ku ga mun ba da signal a digen inda ya low digen ne wanda ya danyi awa 2-3 ai. Lokacin ai da za mu kawo muku digen din karfe 6 ai awan shi 2 ko 3 ko 4 ma a kasuwa. Sai mu ce ka shiga da tsarin DCA. Muna ta magana kwanan nan sai mu ce in za ka shiga token ɗinka da tsarin DCA. To me yasa muke haka? Saboda menene lokacin shiga token ne na tsarin DCA. To bari baka wani satan amsa matsayinka na smart trader. Daga yau ka rike wannan abin ni na faɗa. Idan aka ce cikin dare baka tashi kayi trading ba, a ce baka samu early token ba cikin dare, kai bacci ka gaji a sana'o'inmu na yau da kullum na yau na gobe ka gaji, to ka taho nan in ka zo shiga digen in dai ya karfe 6 zuwa 11 za ka shiga digen, to ka shiga da tsarin DCA. Za ka iya shiga na safe na karfe 1 zuwa 5 ba DCA, tsarin DCA, amma ka ji wannan DCA plan, DCA strategy, most of them indigen masu awa 4 suna buƙatan DCA entry in za ka shige su sai da tsarin DCA. Saboda duk yanda aka je aka kawo a lokacin za ku ga da cewa volatility, ai manyan traders sun tashi a kasuwa, kowa ya tashi a bacci, tunda kowa ya tashi a bacci to volatility zai ringa danno kasuwan. Misali kun gane nufi na kuwa? To kuɗi za a ringa zubawa kasuwan movement. Wani ma karfe 11 bai fita sana'a ba fa. Kun gane nufi na? To zai nemi kuɗin da zai samu ya aje ya zama first trade ɗin shi na fade kafin ya tafi asalin sana'an shi. Kun gane zan mana da zafi da 'yan Najeriya mu ya ku bayu kenan. Kusan mu 'yan Najeriya komai ana barin mu a baya, Allah ya samu dace. Kun gane nufi na kuwa? To ma'ana kenan best time lokacin da ya kamata ka shiga digen na farko shine karfe 1 zuwa 5, na biyu shine daga karfe 6 zuwa karfe 11 kenan. Allah ya sa kana gane lissafin dan baiwa ya kamata ka gane. Sai kuma digen na uku na ƙarshe, shi ma ana mai DCA saboda shi lokacin da akwai volume sosai ne, lokacin da ake dab da kasuwa ta watse, an kusa a ci kasuwa. Kusan kamar kai ne da safe ka zo ka ci kasuwa sai irin kamar karfe 4 nan, ai ana dab da a yi sallan magariba, misali 4, 5, 6 ne, awa 2 ne ya rage. To za ka yi Allah kayan da baka siyar ba, kayan hannunka ka yi kokari ka raba su. To shine last volume, menene muke cewa last momentous, ka gane ai momentous volume ko?
gashi dai kowa dai da kalan abin da yake kiran shi, kai ma da naka ni ma da nawa, kun gane nufi na? To irin lastin kasuwa ta ƙare kenan. Lissafi ne ba abu ba, in baka iya lissafi ba malam turawan nan za su ta karɓa kuɗinka. Bari ba ku wani labari, akwai wata jiya da ta kira ne ta ce wai ita ta gaji ta daina trading. Allah ya sa mu dace, na ce mata me wai ta kona kuɗi ya kai $100 menene, na ce naki wasa ne yanzu kika fara, amma kar ki sare ba. Na ba ta labari na ce mata yanda ni na muka ta shan wahala a kasuwar kafin ta zo ta fara ba mu kuɗi mu zo mu ringa kawo muku wasu abubuwa haka. Idan ka sare ka riga da kasuwar ta fi ka wayo kenan. In baka sare ban Allah ya dira ka samu kuɗi, ka ta mai haƙuri kuma ka ta ƙarawa da addu'a. Za mu ci gaba da last dijen da nake gaya muku shine lokacin da ya kamata a ce kuma ka ƙara shiga wani dijen. Ina gaya muku lokacin ne saboda ka san da cewa idan kai missing time to ba lokacin shiga ba ne, amfanin shi kenan. In kai missing time to ba lokacin shiga ba ne. Na ƙarshen shine ƙarfe irin 2:30 zuwa ƙarfe irin 4, shi kuma a lokacin shine best season momentous kenan, hive kenan. Zaka ga lokacin yanzu bari ku gama lissafi, ai yanzu kasuwar ku duba ku gani. Misali wannan network ne ko me, ka san kun san fa kwana biyu muna fama da network, da na nuna muku wallahi wani abu. Bai su kawai mu je mu ci gaba da bayanin mu insha Allah. Volume yanzu za ku ga da cewa 5:30 yau fa Alhamis ne. Akwai karatun da muka yi na swing trading, amma duk da haka fa ku kalla volume din 402. A hakan ma volume din ni ina ganin in ba wai na manta ba ɗazu ai bai kai ma haka ba misali ma. Karfe 2:30 zuwa 4 haka 5 shi ma ana DJ. Saboda season boost a kasuwan, akwai boosting, akwai volume kenan. Best yanzu dai zan ƙara maimaitawa shine abin da dan gaya ma. Za ka iya shiga trading daga karfe 1 best high reward dijen, high risk kenan dijen. Irin sababbi lokacin da aka kirkire su za ka same su shine karfe 1 zuwa 5, 5:30, 6. Daga karfe 6 na safe kuma zuwa 7, 8, 9, 10, 11 su ne tsarin DCA strategy na DJ. Wa'anda kenan su ɗin wa'ancan sun koma awa 4, ma'ana sun je an haura da su an dawo kuma an ƙara haurawa za a ƙara dawa. Kun san sometimes idan ka zo aka yi wannan strategy na wanda token mai irin awa 4 nan 3, ai za ka ga chart din zai baka daman ganin chart da kyau. Sai mun zo dijen trading strategy ne zan nuna muku menene za ka duba a wannan token din da ya yi awa 4 awa 5 haka, tunda yanzu mu muna labarin lokaci ne ba maganan strategy ba. Kar ku manta muna da karatu akan strategy na wannan day trading strategy, swing trading strategy, dijen trading strategy. Amma mu yanzu ba strategy muke bayarwa ba, muna bayar da lokaci ne. Kun ga no need mu bayar da strategy tukunna mu fara ba da lokaci. Ban san dai ko kuna fahimtar menene nake nufi ba, menene nake muku ba. Allah ya sa dai kuna fahimta. To kun gane haka shi tsarin dijen. Sai ka samu na 11, in baka samu na 11 ba kar ka zo 12 karfe 1 ka zo kana neman kuɗi a kasuwa. To wara ka samu a kasuwa ma ba kowa ma a kasuwa a lokacin kala ka zo. Allah ya sa dai kana ganewa, kala ka zo abokina. Sai ka zo ka ƙara samun opportunity 2:30 zuwa 4, 5. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Wayannan su ne best time ideas na gurin shiga dijen trading. Kan da zan sa mana lokutan, zan hada da lokutan a ƙasan description sai in
tura mana da su, domin ma baka gane ba ka ƙara zuwa ka ƙara dubawa a description zan mana typing da lokacin. Kar ku manta a karatunmu na gaba yana da kyau ka sa alaman ƙararrawa domin ka jira karatu na gaba mai zafi ne. Za mu fara a cikin guda uku nan, ko dividend trading strategy, ko day trading strategy, ko swing trading strategy. Za mu ɗau guda ɗaya mu fara da shi, wanda in Allah da mun kai shi ƙarshe sai mu ƙara zuwa sai mu ƙara ɗaukan wani topic. Kafin mu tafi ina so in ƙara bara a gare ku, idan ka kalla bidiyon nan ka ji daɗi kuma ka nuna min dan Allah da ka ji daɗi, ma'ana kamar like ko comment ko share. Like, comment ko share. Idan ka min haka kun nuna min da kuna jin daɗin bidiyon, gobe in ƙaro wani kenan. Kar ku manta na riga da na muku alƙawari, na ce muku wannan YouTube channel ɗina na gina ta ne domin ku al'umma waɗanda suke buƙatan abubuwa. Kawai kar ku damu ku nemo su, in ɗan uwanku ne ku zo ku ba su wannan link ɗin YouTube channel ɗina su ringa jira na. Insha Allahu za ka samu ilimin da ya dace, kuma in Allah yadda wannan channel ɗina ɗin za ta yi sanadiyan canja ma rayuwa in Allah ya yadda. Ina da makinin haka, in dai za ka ringa kallon bidiyo na, da izinin Allah zai yi wahala ka kalla bidiyo na baka samu experience guda ɗaya ba wanda za ka yi amfani da shi. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Na bar ku haka jama'a, sai mun haɗa a next video. Thank you everybody.